Assalamu alaikum masu kallon mu a cikin wannan channel. Insha Allah a yau za mu kawo muku bidiyo game da shari'ar da take faruwa tsakanin Sayyada Sadiya Haruna da ofishin Hisba na jihar. Sayyada Sadiya Haruna jaruma ce a masana'antar Kano, sannan kuma 'yar kasuwa ce a jihar Kano wadda take sayar da kayayyakinta na kayan mata, inda kuma ta fiya kalaman batsa a shafinta na Instagram da kuma ma TikTok a kwana-kwanan nan. A dai shekaran jiya ne muka samu sanarwa daga Freedom Radio da ke jihar Kano ta sanar da cewa jami'an Hisba sun kama jaruma Sayyada Sadiya Haruna a gidanta da yake Kano, dalilin da tana yin kalaman batsa a shafukanta da suka hada da TikTok, Instagram, Facebook da ma sauran waɗansu shafukan nata. Inda tun daga kama ta mutane suke ta muhawara akan shafuka kama daga kan Facebook, Instagram da ma Twitter da sauransu. Amma sai dai kowa baya goya ma Sayyada Sadiya Haruna baya akan kalaman nata. Sai dai daga baya an samu Umma Shehu wadda 'yar asalin jihar Kaduna ce ta fito ta ce kuce, inda kuma daga baya rahotanni suna nuna cewa ta ma Umma Shehu ofishin Hisban sun kama ta a jihar Kaduna. Ita dai Sayyada Sadiya Haruna ofishin Hisba suna zargin ta ne akan kalaman nata na batsa, sannan kuma da raina fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda za ta fito da kayan ta tsirara sai ta fito tana cewa ita sayyada ce, ko kuma ta ringa waƙoƙi na bege da sauransu. Sannan kuma ko da kama Sayyada Sadiya Haruna da ofishin Hisba suka yi, an yi zaton wannan shahararren abokin nata wato kunci tsohon Germany zai fito ya kalubalanci ofishin Hisba, amma sai dai a kalaman da ya fito ya bidiyo ya ɗora akan channel ɗin shi da ke kan YouTube yana cewa ita dai Sayyada Sadiya Haruna ofishin Hisba sun kama ta, kuma suna roƙon ofishin Hisba su sauta mata hukuncin da za su mata, domin su ma kansu sun tabbatar da cewa lallai Sayyada Sadiya Haruna tana da laifi. Ko da ɗora wannan bidiyon nashi akan YouTube, su dai ofishin Hisba ba su ce kuma ba, sun abinda suka faɗa kawai cewa shine kotu ita take da alhakin ta hukunta Sayyada Sadiya Haruna akan duk wa'insu mu'amala da take yi akan shafukan na sada zumunta. Har zuwa kawo yau dai ita dai Sayyada Sadiya Haruna ba a ga ta dawo ba, kuma ba a ji wani sabon post da ta yi ba. Ko a yau dinnan dai 24 ga watan August shekara ta 2021, ita dai Sayyada Sadiya Haruna mun duba shafinta da ke kan Instagram ba mu ga wani sabon post da ta yi ba, sai dai wani tsohon post da aka ƙara yi akan shafin nata. Sannan kuma har yanzu mun yi kokarin mu ji ta bakin ita Sayyada Sadiya Haruna dai hakan ta ci tira, domin duk layukan da idan mun gira muna jin su ne a kashe ko kuma ta yi ringin ba daga ba. Bayan da kawata wadda 'yar asalin jihar Kaduna ce Umma Shehu ta fito take bayani akan cewa ita dai Sayyada Sadiya Haruna abinda take yi a batta daga ita sai mahalicinta. Ita abin da take cewa shine ai da abin da mutum yake yi Allah iya ganin shi. Domin amma kuma bayan ta faɗi wannan maganar, jita-jita sun fito daga bakin al'umma inda mutane suna faɗan ai wannan maganar take yi jahilci ne. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shirin namu. Sannan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗin, ku daure ku danna mana subscribe, sannan kuma na like. Muna ƙoƙarin mu domin mu ga mun inganta bidiyon mu, mun kawo muku labarai bisa gaskiya akan jaruman Kano da ma sauran al'umma waɗanda suka shafi rayuwar al'umma a arewacin Najeriya, ko kuma inda ya danganci jama'ar arewacin Najeriya, ko kuma dai harshen Hausa baki ɗaya, kama daga kan Niger.